الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. muna farin ciki ƙwarai da aniya da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na babbar sallah, sallar layya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana gabaki ɗayan ayyukanmu da ibadodin da muka yi cikin wannan goma na Zulhijja masu albarka, da kuma dukkanin ibadodi musamman na ita layya. Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa kamar yadda ake cewa. Bayan haka ina amfani da wannan dama don in yi kira ga dukkanin al'umma Hausawa wanda suke nan zamne cikin Senegal, Dakar, da kuma Afirka da duniya gabaki ɗaya. Kirana shine mu rungumi zama lafiya. Wannan zama lafiya shi zai kawo mana ci gaba a duk inda muke a cikin Afirka da cikin duniya gabaki ɗaya. Zama lafiya shine tushe na ci gaba. Sannan bayan haka muna ƙara kira ga musamman matasa da kuma wanda suke kusa da su, a ci gaba da yi musu gargaɗi da jan hankalinsu game da nisanta aikata miyagun ayyuka, da kuma nisanta yin amfani da kayan maye da shan abin maye. Shine tushe na aikata mummunan aiki, shine tushe na abin da zai kai mutum ga aikata abin da ba daidai ba. Kenan muna jan hankalin matasa da kuma duk wanda suke kusa da su kullum a ci gaba da yi musu gargaɗi